Wai kai baka sallama ne idan zaka shigo ko sai dai ka faɗo wa mutane cikin gida? Wannan ai sai barawa ya shigo ma ni ban ma san ya. Idan masifaffiya ce, na ruwa na da Salamatu. Ka zabta Salamatu ta shiga mu. Me wata Salamatu ina ma magana sallama kana cin min Salamatu na kira maka. Kawai sai ka rika faɗo min gida ba sallama ni gaskiya na gaji ni ban da kaddara ma ni me za ta haɗa ni da kai. Haba da Allah. Kawai ka rika faɗo min gida ba sallama aikin ka kenan kai ni wallahi. Gidana bai taɓa faɗuwa ba. Wallahi gidana bai taɓa faɗuwa ba. Ana ma maganar arziki zaka ci wani gida ya rushe dan Allah wai kai daga ina ma kake? Jibe kafa ko kayan ma baka iya sawa ba kana ganin mijin kowa a waje fes ni kadai ce nawa gashi duk matan unguwan na fi su fasadi amma Allah ya hada ni da kani wallahi wannan kaddara dai Allah ya hada ni da kaddara billahi lazi Allah ya dace an yi mutuwa Allah ya raba sai dai in kai zaka mutu sana me ya kawo Nasir Ibrahim Matage din inda aka yi mutuwa ta kansa yake zuwa kuma da kansulolin sa gaba daya zai hada yanzu kuma in yazo sai ya bada kudi wallahi sai ya bada kudi Allah ya saka mai da alheri ni ma na kai mutuwa na san zai zo kuma yazo da kansuloli mutanen kirki zai zo da su nan da akwai Kasim Bako Tosan da Harisu Musa Yarkaya shi ma yana zuwa da shi mutumin kirki ne wallahi akwai wanda kuri kin ga akwai Sabi Hassan Shaibu wanda yake ta community walwala da mu walwala Allah na mu walwala wannan ne bulmi ko yarda majority da aljuta yake wake saboda nauyi kudi dai kai shi majority leader akwai kudi da yawa Abdullahi dai yabo shine shugaban matasa wallahi kika mun rashin kunya sai na hada ki da shi kuma wallahi ba zai baki kudi ba Allah ba zai baki kudi ba kina mun rashin kunya kin ga cewa ne ba ruwa na da safiya da dan bakina amma daga baya da ya kira ni saboda kira ni sai da nayi dariya saboda kudi ya ce zai biya mun maka tare za mu tafi tare za mu tafi ki bari dai Umar Kwandari in ya zo na san kuma mu bi zai biya saboda kullum kika ga ki da rapa yan dubu aka daki ganki mutumin kirki dai wallahi ya ba ni kudi ya ba mu kudi sai mu ki tsire to yanzu na gano yanda abin yake ai ban san haka yake ba zancen Allah na zuri za mata ke mutumin kirki ne wallahi yana da bayan faman harkar haihuwa asibiti ya kayan jarirai yana bayarwa kai hadda rago alhamdulillah dama mutum ba a taɓa ragen kamar rago ba tun da nake haihuwa a gidan nan kaga kwatin da ya zo ai lafiya lau da na yau sai a yanka min katuwar rago nake so ke da baki da rijista me zaki baki da rijista abin da zaki ni na yi rijista guda uku saboda son kuɗi ko sai rijista ne an ce gwamnati ta ce guda ɗaya zai amma ni guda uku nai kai da shi daɗin wannan zance bayan nan kayan abinci yana raba mutane ko bai ganka ba hada kayan abinci Allah ya sa ya wuce inda yake wallahi babur wannan brum babur to ta ke ba ai shikenan gurin da tsiran tare raba da muke da alhamdulillah Allah ya ida nufi kai da shi daɗin wannan zance ke ba ya ce wallahi to ai Allah ya sa in ya bani kuɗi da yawa kishiya zan miki kishiya kuma me ya hana ni da kishiya ana zaman lafiya kai wani mun jaɗi mun magana kishiya kai matsalar ka kenan ba ka shuka abin arziki billahi lazi wani magana kishiya ta zo daidai nake da ita kai ma daidai da kai ballantana ita ta zo